Yau mun zo garin gidan alƙali a jihar Gidan Rumji da ke Maradi. Mun kawo ziyara a gida biyu a inda za mu ga kuma mu samu ƙarin haske akan taimakawa yaro wajen cin abinci ko yarinya da kuma yadda ake yi wurin ciyar da yaro ko yarinya. Akwai nama nan bushashe da kake. To kawo min shi. Ta, na gode. Mai gida ga kunu a ba yarinya ta san naka in shirya in ta kasuwa. Masha Allah ce mu zane. Shaka.
ko ban jira dan haka ba dayan mamma ba ta abinci ba insha Allah na diba ko in zo da hankali na ba shi ban jira dan haka ba amma sai na dauke matakka Wa ya kamata ya taimaka ma yara wajen cin abinci? Duk wanda ke da lokaci da hakurin ciyar da yaro ko yarinya har su koshi. Amsha abinci. Amsha haba dayan mamma. Amsha haba. Dan naka san ki ciki girma. Mun saki equal. Eh? Amsha haba. Amshi haba. Amsha haba dayan mamma. Eh. Amsha to ga hannunki. To ci. Ci. Ci ga hannunki. Tuci daga bakin kici amshito amshaba ham amshi mu gonka a gargara Na'am. Zana gari. Abincin nan da na bar ma yara. Samira ta gudu so Mansar ga kusa gari ta. Ta sa mai abincin nan ga ta sa tai da ba. Ta su. Ta ba shi abincin nan su ci su koshi. To, a dawo lafiya. Mi ake nufi da taimakawa wajen ciyarwa? Taimakawa wajen ciyarwa na nufin kulawa da lallashin yaro ko yarinya wajen ciyarwa. Mai ciyarwa ya ko ta zauna da yaro ko yarinya kusa kar su wuce nisan tsawon hannu. A sanya ma yaro ko yarinya a kwano daban. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina lafiya. Barka dai. Ya aiki? Aiki alhamdulillah. Alawa. Idi mu tashi mu kai bakin majalisa mu dan mutane suna dan jiran mu a dan jira. Eh to yanzu ban da dama saboda zan kula da yara ga sunan za su ci abinci. Amma ka bani minti biyar. Daidai sun tsare sai in ta in same ka. To. Eh. Bulcin to shi dai. Tura gama da me. Ta abinci ka kushi in kana so ka dore girma. Ini aka ci. Zuwa ga mata ake kace
ina yaka cika kamar yau sai ira ya ci abinci ya canye daga ya canye ko Me yasa taimakawa wurin ciyarwa ke da muhimmanci? Saboda a tabbatar da cewa yaro ko yarinya sun ci abincin da zai kosar da su kuma mai gina jiki. Mun godewa Allah da samun sakon adana na kwana dubu. Wato daga haihuwar daga dauka cikin yaro zuwa haihuwa ta har shekara biyu da ba da kyakkyawa kulawa ga yaran idan za a ba yara abinci a rinka raba musu kowane nashi kwano idan ba raba musu ba to shine wani ba a sanin ya koshi karamin yaro nan ba a sanin ya koshi ko bai koshi ba a rinka raba musu har zuwa shekara biyar saboda mu samu yara masu kuzari da lafiya da hazaka